Barka da shigowa Abubakar Sadiq TV. A dai kamar kullum mun sa inda muka saba kawo muku ƙayatattun abubuwanmu, abin da ya shafi intanet, abin da ya shafi waya, abin da ya shafi code har ma da application. Kamar kullum yau mun kawo muku wani abu mai amfani ne yanda za ku duba IMEI number na wayanku. Shi dai wannan IMEI number ɗin yana da amfani matuƙa sosai a cikin waya, saboda da shi ne ake tracking, ake gano inda waya take ko da ta ɓata. To kai ma ka yi ƙoƙari ka sani ko ki yi ƙoƙari ki san IMEI number ki ko da ba kwali a wayanki. In wayan ta ɓata za a iya tracking a gani. Da farko ka danna *#06#. Zai fito ma da IMEI ɗin wayanka direct. To wannan IMEI ɗin da shi ne ko da an sace waya ko ba kwali, in kana da IMEI number nan za ka bayar, shi ne za a yi tracking a gano inda wayanka yake. To kar a manta a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi comment. Domin hakan shi ne zai sa mu gane cewa abin da muke kawo muku kuna gamsuwa da shi, kuna jin daɗi. Mun gode.